Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV, ko kuma Halidubu Films, ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari. Masu kallo Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shirin tauraron mako. Shirin da yake zuwa muku daga sashin kallace-kallace na YouTube mai taken Halidubu Hausa TV. Shirin da yake gayyato taurarin mawaka da jaruman fina-finai ya tattauna al'amuran da suka shafi wannan masana'antu da rayuwarsa a zahiri. Sunana Abba Yusuf, ku kasance tare da ni. Masu kallo, a yau muna tare da wani gagarumin mawaki wanda taurararsa take haskawa a wannan masana'anta na waka da shirye-shiryen fina-finai. Muna yi wa Ado Gwanja barka da zuwa filin tauraron mako. Yawa barkan mu dai. Ina gajiya. Lafiya ganin. An zo lafiya. Alhamdulillah. Masu kallo za su so su ji a takaice wane ne Ado Gwanja. To, jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ado Gwanja dai mawaki ne kuma ba wai wanda ya kai wani matsayi na irin a ce makura ba. Sannan haifaffen Kano ne ni, na yi makarantar primary na a babban gidi primary school da ke Karkasara, na yi secondary school dina a ke Nasarawa, kofar Nasarawa. Sannan kuma na kama kasuwanci daga bisani, hasan kana taka Allah yana tasa, sai kuma na zo na kama harkar waka. To, da ka zo ka kama harkar waka da fina-finai, wani gwagwarmaya ka shiga ko wahalhalu da ka gani da ka wuce ta cikinsa har ka tsinci kanka a wannan matsayi? Sura muka dama irin wa'annan ana tsallaka su. To, a irin wannan lokacin na an wuce an yi dogon zango bayan su ko kuma kafin ko kuma koda kusa da su ne an da yi doguwar tafiya a kansu. Ina ganin wasu abubuwa ne da ba lallai ba ne faɗarsu ta yi yanzu nan. To amma idan ka ce za ka faɗa, to sai dai fa a samu dogon zango irin wanda aka wuce wancan, sannan su faɗi gabaki ɗaya. Amma dai ƙalubale na rayuwa kafin ka kai gaci ko ka cimma buri na abin da kake so, wasu abubuwa ne da dole sai ka yi karo da su a irin tafiyar da za ka yi, kowace iriyar sana'a za ka yi. To alhamdulillahi an sha dai, yanzu har an kai matsayin wani in ya gani zai ce jiyan nan na zo. Haka ne. To amma misali kamar matasan mawaka da suke son su shigo koko wasu suna cikin wannan masana'anta da suke kallon ka a matsayin kana kololuwa, baka da wani kalma ɗaya ko biyu da zaka iya gaya musu cewa ku yi hankali da kaza, ku bi kaza, ku yi kaza a misali? To, da za su gane sai su taimaka su daina kallo na a kololuwan nan, saboda ta yaɓe raɓari kenan. In aka ce an ganka a kololuwa, to za fa a jama haɗuwa ko ka shirya ko ma baka shirya ba, saboda shi lamarin ubangiji ba a tura kai inda ba a je ba. To daidai gwargwado dai alhamdulillahi ana abu mastada a sama. To na fi jin daɗin rayuwar a haka. Sannan ina ba wa kowa shawara wa masu irin wannan burin na tafiya kololuwa su ba a hankali, saboda komai na duniya ba shi da tabbas. Duk tudun abu zai iya rushewa ya dawo babu shi, sannan kuma duk gudun abu zai iya ragewa, duk kuma hasken abu zai disa shi in dai ba na Allah da manzon Allah. Gaskiya ne wannan. To shin kana da wani da na sani ko wani tozartawa da aka yi maka a sanadiyar daukaka da Allah ya baka, wacce ba za ka taɓa iya manta da ita ba? To, gaskiya mutanenmu suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin sun gwada mana soyayya, sun gwada mana ƙauna. To amma akwai wasu da ba zai taɓa yiwuwa ma su ma ga darajarka ko kimarka ba ko mutuncinka, wanda daga lokacin da ka taka matsayi irin wannan ko wanda bai kai wannan ba ko wanda ya fi wannan, ka yi ta karo da irin wa'annan mutanen kenan har zuwa lokacin da Allah zai sa ka sauka. Sai dai kawai ka kalli abin matsayin jarabawa, Allah ya sa ka haye.
amma mutane dai gaskiya yawanci suna mana uzuri, suna son abinmu, suna nuna mana yan uwantaka, waɗanda kuma suke nuna wannan ɗin kusan rashin ganewa ne da cewa waƙa ta samu asali ko wasan kwaikwayo ya samu asali. Babu wani ƙarni da ya taɓa zuwa ba a tafi da waɗannan abubuwan guda biyu ba, sai dai in a ce kowanne da irin yanayin da ya sa suke nasu. Kowane zamani da irin yanayin nasa, mu namu ya zo a yanayin haka, to dole a yi haƙuri a bar mu haka. Saboda in an ce ba za ka yi a nan ba ma akwai wani gurin. Haka ne. Sannan kuma ba za a hana ka yi ka kawo a ce kar a kalla ba. Haka yake. Yawwa. Shine kamar yadda baka hana ɗan kasuwa sai da buhun hatsi ba, haka kai ma ba za a hana ka ba tunda abin da ka iya kenan. Haka ne. In na fahimci bayananka ka dai ci karo da irin wannan abubuwa sosai. Ka tsallake ka wuce. Alhamdulillah dai. To masoyanka ko in ce masu kallon za su ji wace nasarori ka samu ba su gidayuwa a sanadiyar wannan harkar? Gaskiya ni kaina ba zan iya kirga su ba. Na samu nasarori dai fiye da yadda zuciyata take bani kafin na samu. So abin da nake tunanin zan yi, na yi abin da ya wuce shi ma. To shi yasa nake kallon al'amarin in dai har ba baya na yi ba, to idan rayuwata ta tafi haka don ba ɗaukaka, zan ji daɗi yadda Ubangiji ya banni. In dai ya banni akan wannan matakin na rufin asiri, na fi ƙarfin gidana, na fi ƙarfin suturata, na fi ƙarfin abin da zan hau, na fi ƙarfin wasu buƙatar wasu ma. To ni ba abin da zan ce da Allah gaskiya sai godiya. Allah ya muni komai, bana bin sa bashi. To masu kallo, kuna jin yadda hirar tamu take kasancewa tare da babban mawaƙi, jarumin fina-finai Ado Gwanja. Sunana Abba Yusuf, ku kasance tare. A haye matan arewa kun kai mata, Allah tsare idanuwan ku ranar kallo. A haye matan arewa kun kai mata, Allah tsare idanuwan ku ranar kallo. Bayyin tauna ko an tunzira ba a fin gaban hakura mun sani dan hannu ba ya kara hasken rana. Su kara ko da kar su kara suna gani gwanta yau na zamo kutumbin bauna. Bana kallon maki asara domin sai da irin su za a kai can kololuwa. Masu da wasu ji su noke ni dai na yi ɗamarar gudu da fallake. Idan na yi da kyau ku bani make, ni mata na arewa zan take. Da karba kan yi danga, idan kai ɗaya kai to da sake. Ni da mata tafiyar muna gata da haske, inda duk sun kai zanabi su bana yin makuwa. Zamani ya yi wana ka gata, bishi karkai masa hasada da kaudi. Lamarin Allah kun ga wanda ya ja, to da rami a gabansa za ya faɗi. Mai salo in kaji ya yi karkatanka, na yi mata suka ce abin da daɗi. Mai kare ka makarankatin da kura ta zo, ba da hannu baka kan na ƙoshi in hau neman ruwa. To masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙar da Ado Gwanja ya gabatar muku. To, gare ka Ado Gwanja,
kana ɗaya daga cikin tsirarun mawaƙa da suka samu nasara a fagen waƙa da kuma fagen fitowa a fina-finai wato acting. Shin me sirrin hakan? Ni kaina ban sani wallahi. Kawai dai na san ina son fim, na san kuma ni dai kamar ma dai ni dai kawai na tashi ina son waƙa ne. To shi yasa da na girmama na daddage na yi ta yi tun ina jin kayana har mutane suka zo suna taya ni ji. Wanda sanadin haka na samu masoyan da suka bani gudunmuwa matuƙa gaya a game da zuwa gacin da na ji. A wannan fage guda biyu duk gaba ɗayansu. Haka ne. To kana alaƙanta waƙarka da al'amuran mata mafi yawancin lokuta. Shin me dalilin yin hakan? Saboda mata su ne iyayen biki. Da ainihi ai ba ɓangaren na kama ba. Amma na daɗe ina burin wannan ɓangaren ina ta tunani a kansa ka san abin da kake so dama an ce kana tare da shi. Okay. So ina son abin ina yin amma waƙa can inda basira ta zo a kai. To lokacin da ta matan ta tashi zuwa kuma ban san ta zo ba. Ni dai kawai na ga mata sun ce ta musu. Kuma suka karɓe ta. Da suka karɓe ta sai na kuma yin wata sai suka kuma karɓa. Sai kuma ai na koma na ɓata tunanina a kansu sai duk abin da zan tuno sai in ji ina yi ya musu daɗi. Da abin da zan tuno ina yi ya musu daɗi. Gaskiya ba abin da za a ce da matan Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana da su irin su mazauna Belgium da na matan duniya da mafi akasari Afirkan nan. Gaskiya mata sun ban gudunmuwa da yawa da Hausawanmu da suke zaune a ƙasashen Turai. Haka ne. To shin me za ka iya gaya wa masoyanka kai tsaye, misali masu nuna maka ƙauna kamar yadda kake faɗa a yanzu? Kana da wani kira da za ka musu ko wani godiya na musamman da za ka iya musu? To gaskiya yadda kuka yi mini ya yi min. Kuma ba abin da zan ce da ku sai godiya. Kusan wannan wata kyauta ce da masoyi ne kaɗai yake wa masoyinsa ta ƙauna. Kusan kuɗi ba sa siyan irin wannan. Inda a ce duk wanda ya soka kuɗi zaka bashi, ina ganin to da ba a samu tokanmu ba. Sai muka yi sa'a masoyan namu ta hannunsu muke ƙaruwa har mu je mu ciyar da iyalinmu. To gaskiya wannan babban abin alfahari ne. Yau in na sai sabuwar mota ko na gina gida mai kyau ko na yi wata hidima ta kuɗi, in na waigo kan ka tambaye ni zan ce ma masoyana na ji daɗin abin da suka min don ta hannunsu wannan alherin ya zo mini. Gaskiya na ji daɗi kuma ba kiran da zan musu sai wannan soyayyar da suka nuna mini. Allah Ubangiji ya bani ikon ci gaba da faranta musu har lokacin da zan kwanta. To a gwanja za mu maka wata tambaya da za ka ba mu ansa a sa'i ɗaya, misali kalma ɗaya. Daga cikin manyan kaya ko ƙananan kaya wanne ka fi so? Gaskiya ina son manyan kaya saboda zan iya haɗuwa da babban mutum ko zan iya zuwa gurin babban mutum. Sannan ina son ƙananan kaya saboda ban wuce matsayin sasu ba har yanzu. So me ka fi so a baka a matsayin kyauta? Shi wanda za a bawa kyauta babu ruwansa da waye gutsiri nan wajen. Da abin da aka baka kyauta to dole zai maka daɗi inda ka haifi gaskiya za ka ji daɗi, amma kyauta za ka ce kai na ji daɗin abin da wani ya mun. An taɓa yi wa Alhaji Aminu Dogo kyauta ta abin rigar jariri ne ko mene in na faɗa daidai, kamar mai gadinsa da ya tsaya yana ta mamaki ko mai aikinsa ce ita ma aka ce min aka taɓa jin labarin ta ba da ko naira 200 ne ko 3 tsakanin dai haka. Kamar dai Aminu Dogo me za a bashi wanda ba shi da shi. To wannan kyautar da aka masa ita ta faranta masa sosai da har in ya tuno ta yake jin daɗi sosai, ya rasa me ma yake mai daɗi. Saboda ita kyauta dan kana da miliyan wanda zai zo ya ɗauki naira silai 1 ya baka ko silai 5 ya ce maka wannan kyauta na baka, to dole sai ka ga darajarsa. Wannan ka'ida ce. Haka dai har ka halattu. Haka ne. To bari maka tambaya ta ƙarshe. Shin daga cikin jarumai ko taurarin duniya akwai wani da kake kallon ayyukansa da yake ƙara maka karsashi wajen ƙirƙire-ƙirƙirenka?
To gaskiya ni a wasannin duniya kusan wanda nake kallon fim ɗin samani Bahaushe ne ɗan uwana Ahmad Yasnuba. Marigayi. Insha Allah ya ji na zo ina kallon fina-finan Ibro. Shi ma gashi ya tafi. To kusan haka. Su wa'annan jaruman su ne in kana kallon fina-finan su ka ɗan ji wani karsashi? Yauwa kamar ɓangaren waƙa ne. Ina da mawaƙan da nake so irin wasu 'yan kudu ne, wasu 'yan wata ƙasan ne. So ina son su saboda yadda suka ɗauki sana'ar da mahimmanci. Ina jin kamar ina ma ni ne na ɗauke ta da mahimmanci haka. Shi yasa ko da yaushe ina ba ta mahimmanci saboda in kai matsayin ko da yaran su ne dan ni ma in samu wanda zai ce kai na yi sha'awar kayan wani. To masu kallo da wannan muka kawo ƙarshen shirin tauraron mako, shirin da yake zuwa muku daga sashin kallace-kallace na YouTube mai taken Hali Dubu Hausa TV. Don kasancewa tare da wannan shiri da ma wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa, ka danna subscribe akan wayarka. Sunana Abba Yusuf, zan ce mu huta lafiya. Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Hali Dubu Hausa TV, ko kuma Hali Dubu Films, ko kuma Hali Dubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari.